saboda a samu sauƙi sakamakon sababbi da suke shigowa. Duk wanda ya shigo group yakan yi tambaya cewa ya masa bayani. To dai ga dai bayanin a takaice, idan har mutum ya yi rijista ya gai komai, to da zarar ya shigo website ɗin, abu na farko da ya kamata ya yi shine KYC. Yadda ake KYC shi ne za ka taɓa wannan etiket ta gaban sunanka. Kamar misali ne, kun ga suna ga ita a can sama yan sa Usman Ali, to ga ita ta kalla ƙasa. To na kan etiket shi ita mutum zai taɓa. Yawwa, to idan ka taɓa za ta fito ma da waɗannan abubuwan. A ciki za ka ga akwai inda aka sa verify KYC. To sai mutum ya shiga, idan ya shiga zai buɗe. So kafin mutum ya wannan ɗin, abin da ake buƙata shine voters card ko kuma national ID card. Sai da wannan sai mutum ya tanadi guda ɗaya daga ciki wanda kake da shi. Shi ake buƙata a ciki. So na ga yana ta lodin ma ba sai ba ko da duka alamu network ne, sai a hankali. Idan ka shiga zai buɗo maka waje kamar haka. To sai mutum ya ƙasa. Idan ya ƙasa ne, kun ga da yake ni account ɗina an yi verify ɗinsa, na upload ɗin ID card ɗin. To da ka shigo wani za ga inda aka sa wannan driver license da NIN. To sai mutum ya shiga NIN. Idan ya shiga zai ga inda aka sa ID card front upload, ƙasa kuma sa ID card back upload. To na farko ID card front ana nufin gaban ID card ɗin. Za ka ɗauki hoton gaban ID card ɗin naka, voters card ko national ID card. Ta ƙasan kuma ID card back wannan upload, sai ka shiga ka ɗauko hoton bayan katin naka. Kana gamawa can ƙasa akwai submit, sai kai submit. So kana yi shi kenan, da za ga ya zama pending. Ma'ana za su duba, suka duba suka ga yayi, za su yi approving ɗin. So abin da yake so mutane su sani shine ya zama da cewa sunan da ka yi rijista da shi shine a cikin ID card ɗin naka. Idan sunan da ka yi rijista ba shine a cikin ba shine a ID card ɗin ba, to sai ka canja ya zama cewa ya zama daidai na ID card ɗin, domin su yi saurin yin approving ɗin. Yawa. To sai abu na gaba shine da ake sai ta fim. Bari mu da baya. Yawa, yadda za a ce ta fim. Idan mutum zai sai ta fim, sai inda aka taɓa ɗazun za a taɓa, za a ga inda aka sa security pin. Sai mutum ya shiga. Idan ya shiga ya buɗe, sai mutum ya ƙasa. Idan ya ƙasa a nan waje da ni zai kira sai talawa. To a nan ƙasar zai ga inda zai sa pin, inda zai ƙara zai rubuta akwati na farko zai sa pin ɗin, akwati na biyu zai ƙara rubuta pin ɗin again, akwati na uku kuma zai sa security code ɗin. Sai wannan sai ya saving. To da mutum ya yi shi kenan, ya yi saving ɗin, ya saita pin ɗinsa. Pin ɗin yana da matuƙar muhimmanci domin yawanci za ki tambaya ka pin ɗin saboda tsaro. So bayan canza pin kuma bari mu koma baya. Yawwa, to bayan mutum ya yi KYC ya saita pin ɗinsa, idan yana so ya deposit, ma'ana ya sanya kuɗi a wallet ɗinsa ta naira. Akwai naira wallet kamar yadda kuke gani nan gashi nan Nigerian naira NGN. Idan mutum yana so ya sa kuɗinsa, ma'ana idan ya yi deposit ya sa kuɗin a naira wallet, daga nan kuma sai ya zo ya sayi credit ɗin. To yadda ake deposit, da farko za mu taɓa wannan abun da kuke gani. Idan mun taɓa shi sai mu shiga wallet da can ƙasa, sai mu shiga. So muna shiga ga inbox da aka rubuta searching, sai mu shiga searching, sai mu rubuta Nigeria. To ni da yake na riga na yi taɓa searching ɗinta, to kawai sai da ka rubuta Nigeria, sai mutum sai ka danna searching. Kana danna searching sai ka jira, zai kamo ma wannan ɗin.
Yau fa ina fama da matsalar network. Sai haƙuri. Yawwa to ga ta nan ta zo. To sai mutum ya ɗan jira ta gama loading. Har yanzu tana loading. Yawwa ta gama. To wannan wajen da mutum zai taɓa, nan wajen zai taɓa. To kun gani ga wajen deposit, ga sunan deposit history, withdrawal, yawanci shiga deposit. In shiga deposit, to nan gashi ta wace hanya ake so ka yi deposit ɗin. So ga in dai mutum na so ya yi instantly nan take da ya yi deposit ɗin a sami kuɗin a wallet, to sai ta pesta. Saboda ta banki in kai ta banki sai ka tura support ɗin sun yi ma approving, to yakan ɗauki lokaci. Sai mutum ya danna pesta. Idan ya danna pesta, kasa sai rubuta amount. Misali za ka sa misali 2000, sai ka rubuta 2000 sai kai tick a nan. Idan kai tick sai ka danna deposit. Yau da ka danna da an danna deposit sai a jira ya gama loading. Yawwa yayin da ya buɗe zai ba ku zaɓi. Gashi nan pay with card, pay with bank, pay with transfer, pay with USSD. To sai ka zaɓi ta wace hanya za ka biya. Idan da kati za ka biya sai ka danna na farko. Gashi nan sai ka shigar da bayanan bankin naka. Idan ka shigar sai ka danna pay sai ka pay. So abu wannan kenan. Kana yi za su sama kuɗin a wallet ɗinka. To shi ne wannan. Yawwa to sai mu koma baya. Sai abu na gaba shi ne yadda za ka shigar da bayanan bankinka. Yadda mutum zai shigar da bayanan bankinsa. To yadda ake a shigar da bayanan banki shi ne mutum zai taɓa nan. In ya taɓa zai taɓa user control. Sai ya taɓa bank account. Sai ya taɓa create account. Sai ya jira. To in jira to ga filin nan da za ka ci. Ga su nan. Na farko bank name shine sunan bankinka. Sai IBAN ɗin nan shine account number. Sai SWIFT ɗin nan. Wanda bai san SWIFT na bankinsa ba zai sai je Google ya sace. Sai bank address, ma'ana inda ka buɗe account na bankin naka za ka sa address ɗin wajen. Sai account holder, ma'ana sunanka na bankin, sunan yake amfani da shi a bankin. Sai account holder address, ma'ana address ɗinka. Sai bank country sai ka sa Nigeria. Sai mutum ya danna active ko ya danna save, duk wanda ya danna zai yi. So shi ne bayani ga wanda take sa bayanan banki. To sai abu na ƙarshe shi ne yadda za ka sai coin. Idan ka yi deposit ɗin kuɗi da ka sai coin. Yadda ake siyan coin. To mun dawo baya kenan. So in kana so ka siya coin, ma'ana kuɗinka sun shiga wallet. Kamar yadda ake gani yanzu. Kuɗinka sun shiga successfully. So kawai in kana so ka siya coin da kuɗin da wannan ɗin, sai ka taɓa nan. Sai ka taɓa exchange za ka taɓa. Sai ka jira ya yi loading. Yawa idan ya gama loading, to gashi nan an shigo exchange. To a nan ake siya kuma a nan ake siyarwa. Idan kana da coin kana so ka siyar nan za ka zo. Idan kana so ka siya nan za ka zo. Idan order ma kake so ka sa, yanzu misali coin credit yana Naira 3.3. To idan misali kana so ka siya Naira 2, ma'ana idan kasuwar ta karye ta coin ɗin yana Naira 2, za ka yi placing order. Idan kuma siyarwa za ka yi misali sai kake so Naira 10 kake so ka siyar, sai ka placing order a Naira 10. Da kasuwar ta je Naira 10 duk coin ɗin zuwa 10 za a siyar ma automatically. Za a sama kuɗinka a wallet ɗinka. Yanzu misali idan kana so ka siya wannan da kuke gani an sa sell da buy ɗin nan
sell da buy. To shine nan in za ka siyar sai ka sa sell, in za ka saya ka sa buy. To bari a siya zani. To in ka tashi siya sai ka zo price, ga price ɗin an gaya ma, amma wani sai ka shiga. Misali 2000 ka sa, sai ka sa 2000. To kun ga adadin da mutum zai samu na 2000 shine coin guda 6000 da 6100 6,600 mutum zai samu. To in kai wannan sai ka zo wajen pin, sai ka sa pin ɗinka wanda ka saita guda 4 nan, a nan za ka sa shi. Kana sa shi sai ka danna buy. Kana danna buy ɗin za a kwashi kuɗin a cikin wallet ɗinka na naira, a sama credit ɗin akan credit wallet. Ina fatan an fahimta. So wannan ina ga shi ne bayanin da za a yi taƙaice. Fatan an fahimta. Kuma kasuwan nan tana ta wannan. So shi ne wannan bayanin. Amma siyarwa za ka yi ɗin, sai ka zo ka danna sell. Ga farashin sai ka danna, misali in coin 10 ne da kai, sai ka shiga ne ka rubuta coin guda 10 ke so ka siyar. To in ka sa guda, kun ga kuɗin guda 10 nan naira 32. To shi ne kuɗin guda 10. To sai ka danna pin ɗinka, sai ka danna sell. Kana dannawa za a ɗauki coin guda 10 a cikin coin ɗinka, a sa ma naira 32 a cikin wannan ɗinka, a cikin wallet ɗinka ta naira. To haka abin yake. Idan kuma kana so ka sai da coin guda 10, in dai so ka sai da shi kamar misali naira 100, to sai ka zo nan, sai ka wannan, sai ka sa adadin kuɗin. Misali 100 yake so in sai da coin ɗin, ka sa 100. To sai ka zo ka rubuta adadin coin da misali guda 10. To kaga 1000 kenan. Sai ka sa pin, sai ka sa set. To in kai haka ka sa order kenan. Order za ta tafi. Duk sanda kasuwar credit ɗaya price ya kai 100, to da nan za a siyan ma da shi, a sama kuɗinka a wallet. Kawai sai dai kana hawa ka kuɗinka ya shiga wallet, MD wallet ɗinka. So wannan shi ne bayanin a taƙaice. Duk abin da ba a fahimta ba, sai a yi tambaya domin ƙarin bayani. Yanzu na san wani zai ce to ta zan yi withdrawal. So shi ne abu ne mai sauƙi, kamar yadda ka je ka yi deposit, kamar yadda aka nuna muku za ku yi deposit, kuma haka withdrawal yake. In ka zo nan ka sa Najeriya, sai ka san ɗin wannan ɗin Najeriya, wallet ɗin Najeriya. Misali ka sayar da coin ɗinka, kuɗinka yana ciki, kake so ka cire. To in ka wannan ɗin kamar yadda za ka yi deposit, haka za ka zo in kai satin ya gama wannan, sai ka zo ka danna shi kamar yadda kuke gani. Ga withdrawal na, sai ka danna withdrawal. Kana danna withdrawal, nan sai ka danna ta ina kake so a wannan, sai ka rubuta ka sa testa ya fi, saboda kana yi instantly. Minti biyu ya yi yawa an za a sama kuɗin account ɗin. Nan sai ka rubuta bayan ka sa payment, ka sa testa. Ga bank account da yake kamar yadda cewa ku seta bank account ɗinku, saboda ta nan za ka yi withdrawal. Ma'ana bankin da ka sa naka, to ta nan za a sama kuɗin in kai withdrawal. To yayin ka sa, sai ka zaɓi sunan bankin naka a nan, gashi nan misali Jaiz. So sai ka sa bank account ɗinka, account number ɗinka a nan, sai ka sa adadin kuɗin da kake so ka cire. Sai ka zo nan za su gaya ma fees ɗin su, ma'ana charges ɗin da za a yi ma. Sai ka sa pin ɗinka a nan, sai ka yi danna kilin a nan, sai ka danna wannan, kai wannan I'm not a robot ɗin nan. Kana gamawa za ka danna withdrawal balance. Kana yi insha Allah in dai ya yi cikin minti 2 da a sama kuɗinka a wannan. So ina ga wannan shine bayani. Da wani abin da mutum bai fahimta ba, sai ya wannan, sai ya tambaya.